السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدورة أكا. بركة كريم. Wannan zama hakikan zama ne na murnan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna soyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zaman shin ta taba zuwa ko ne gaskiya ne nayi farin ciki kwarai cewa mutane maza da mata sun gane lalle ya kamata a fito a nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya akan haka na ga mata da maza an fito ana buki an yi shiri masu kyau saboda a nuna ma manzon Allah haihuwa wannan kawai ya bar nayi murna kwarai na ji dadi Kamar yadda na gaya miki farko sunana Malam Bashiru Umar Zuba kuma ni ne sarkin faila na Tanka Slide Na'am kuma Council of Faila Chiefs na Ghana duka baki da ni ne second patron Na'am To mun gode sosai salama Wa alaikum assalam